Yawwa, na zo ina kofar gidan. Yawwa eh. To sai kin fito. Baby. Hajiya Maryam. Waya naga kina ta ɓata rai ne Maryam, me faru? Let's go! Maryam. Me ya faru ne? Ki gaya mun mana. Kin san bana so in ga kina ɓata rai. Dan Allah ki gaya mun me ya faru. Kin san bana son ɓata rai. Dan Allah ki saki rai mana. Me yasa kike ɓata rai? Ki saki ranki na zo miki da labarin da zai saki farin ciki. Saki farin ciki sosai. Da Allah Maryama ta? Kin iya tuki kuwa Maryama ta? Yawwa. Kake fa haba irin wannan murmushin nake so in dinga gani a fuskarki. Kin iya tuki kuwa? Haba kabe, shi yasa nake son ka wallahi. Ai ba aure ka ma ba zan ji daɗi ba. Allah baby na. Na iya tuki kuwa. Yawwa, to na ji daɗi. Yadda kake tunani. Yawwa, na ji daɗi sosai. Kin ga tunda kin iya tuki ma abin zai zo mun da sauki. Shi yasa nake son ka ba baby. Wace irin mota ka sayo? Mota kuma? Ba yanzu ka tambaye ni na iya tuki ba? Ni ba ina nufin tukin mota ba. Alhaji dan Simo ne fa ya bani buhun dawa. Shine nace bari in kawo mana ki dinga yi mana abinci. Ni ina sai miki mota. A bar kaunata. Yanzu shine abin da ka tambaye ni? Shine mana. Tsaya mana. Bari in gaya maka ka kara taka kofan gidanmu. Auren ma na fasa. Dan Allah ki hakuri, dan Allah baby tsaya mana dan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi. Rana fata dalle. Ya zan yi wannan wace irin rayuwa ce?